Yanwa al'ummar Najeriya ga wata matashiya daga bakin marigayi Sheikh Awal Albani tun kafin zaben shugaban kasa Muhammadu Buhari na shekara ta 2015. Jama'a ko kun zabi Buhari za ku taya da addu'a ne. Kasar wallahi Allah ya azurta mu amma an yi wawurar da in Buhari ya hau hatta shi kanshi abin da yake tunani na za a shake wasu marasa gaskiya su amayo yana da wahala abin da mu muke fata a tsaye da zalunci dan barin ga mu Buhari ko ya samu kasar nan ba zai iya gyara ta a shekara hudu ba. Abinda muke fata matakin farkon Buhari ya hau shine barna ta tsaya. Muna neman kadar kwanda za a jefa wa barnan ne ta tsaya. Yanzu ba magana gyara ake ba. Ya kamata talakawa ku gane wannan. Irin wannan yunwa Buhariya da aka yi ta cin garin kwakin nan, to ko na talaka ya shirya. Eh sai an yi irin ta. Saboda gyara za a yi. Ya kamata mutane su gane dan kada mutane su zo su ce, "Malam ku kuka ce mu zabi mutanen nan gashi ana yunwa." A'a, yunwar za a yi irin ta ƴan Ghana ne. Kaje ka samu duk mutumin Ghana sun sha yunwa. Da Jerry Rawlings ya hau an sha wuya. Amma yanzu gashi nan ta gyaru. Yanzu duk inda kaga dan Ghana a ko ina a duniya yana zaman ganin dama ne. Amma 1980 sai da ƴan Ghana suka cika kasan nan ta mu. Saboda yunwa da kishirwa. A lokacin wani dattijo yazo yana bada labari duniya na kwance 1980 yake gishirin miya na sile ake siye a Ghana ana ta mamaki gishirin miya sile saboda rayuwa ta yi kunci kamar yanzu a ce ne gishirin da za a sa a miya miyar kullun sai an sa mata gishiri na 1000 wace irin miya ce wannan haka Ghana ta zama amma yanzu Ghana ta gyaru ko bata gyaru ba daga cikin gyaruwar da Ghana ta jama'a yanzu duk Africa in ka cire South Africa babu kasar da matsayin ilimin su ya gyaru irin Ghana sannan harkar tsaro babu kamar Ghana yanzu Ghana sun samu man fetur sannan dan girman Allah ka je ka zauna a Ghana ka ga dauke wutan da za a yi ba Ghana ba kwatana nan kwatano kaje ka ga ana dauke musu wuta suna rasa ruwa a kwatano abinda nake so in gaya wa talakawan mu shine in aka tabbatar zalunci ya tsaya sannan sai a fara shawarar ya za a ci gaba saboda sun yi kace-kace da kasar ku kan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa wannan sako ne daga shugaban karamar hukumar birni da kewaye ta Amak Abuja Honorable Abdullahi Adamu Kandido.